babu sha sannan aljihu ba anini. Farkon tafiya ta da ta nan ne za na fara. Zan je can garin Chadi domin neman halali. Dan take sai na ɗauki wayata za na duba Google domin gane cewar wata ina ne za na fara. Lokacin sai na ɗauki jakata sai na sai ta hanya domin za na je Borno, ta nan ne za na gane. Na sauka a cikin Borno a dare sannan a titi, gashi ba wanda za na kira domin yaban masauki. Lamba ke ce wallan bana, sauri za mu yi lambun kauna. Kinga za mu yi tafiyar kauna, ba abin da zai sa na aje gora. Lamba ɗaya lamba, lamba ɗaya lamba, lamba ɗaya lamba ta ɗaya, ke ce ta ɗaya. Lamba ɗaya lamba ta ɗaya, lamba. Ariyan collection duniyar kaya, Ariyan walla kun yi tasiri. Ariyan collection duniyar sauki, Ariyan in ka gansu kwai tsari. Ariyan collection duniyar kaya, Ariyan sauki kamar akan sari. Ariyan collection duniyar kaya. Ko ina kake za a miƙa ma kaya akan lokaci. Ariyan yanzu babu shakka kun zamo a dangane. Ariyan collection duniyar harka sun yi bace a cikin gari. Ko ina yanzu su ake yi, suna da sauki ku garzayo kuma. Yaya za na yi ka neman albarma, sai kwalla ta ciko a idanuna. Nan take zuciya ta take buna, na dawo gida ina ta bulayina. Kadara ta duk abun da nake nema, na sai da kanta dan ta cire kunci. Sannan ba na ce hakan kuma sai ta ci, kullum za na nema ba maganar barci. Komai nawa na siyar har ba shi na ci. Profesa Gwarzo, Profesa Gwarzo. Dandalin tarbiyya zo ma'un ka sha kallo. American University ce a nan Kano. Ko daidai zuwa kwanar mage za ka an karas. Tana da tarbiyya ga kyau har da inganci. Ma'un American komai babu ha'inci. A ƙasa da ma waje saura duka kin zarce. Kwazo da ɗalibai manya ba ta ƙarshe ce. Dandalin tarbiyya zo ma'un ka sha kallo. American University ce a nan Kano. Ko daidai zuwa kwanar mage za ka an karas. Zai na faɗin wazirin Hausawan Turai. Wazirin Hausawan Turai. Adamu Abubakar Gwarzo. Na ƙara yin shauki, kai ne kake mulki, sannan kana yaƙi na biyan bukatunmu. Kici akwai kishi. Je can gidansu ta fito gani gata, sai ta fashe da kuka gaba na ta yi ta fama. Sai na faɗi kina lafiya mene ya faru. Don Allah taimakon ka muke nema, ko don halin gidanmu muna fama. Babanmu ya ciyo bashi shi ma. Saukar mu cikin doron baga suka barayi suka ce wai kuɗi ko dole ne mu ɗauki zabi guziri.